Soyayya tana da daɗi, musa'in ta saka kuka. Da farko ina zuɗi, yanzu ta sanya raina ta shafa. bai tashi ba. Me sunan baba? Me sunan baba? Me sunan baba? Ka tashi. Ga abincin ka ce na aje maka a ɗaki ka je ka karya mana. Ba shi ke mama. Wallahi wai a samun mai fajiya. Na kwanta ina yi ban ma ƙara samu wallahi tallahi. Bayan na dawo sallah asuba sai bacci ya ɗauke ni. Ka ce za ka tafi makaranta kuma har yanzu kana kwanci. Wani lokaci ya tafi kenan. To ai lokaci ma yana ƙoƙarin wuciya ya kamata ka tashi ka gaggauta ka je abincin karya ka ga can. Na kwana? Lafiya lau. A gajiya? Ba gajiya. Ka tashi ka gaggauta da sauri don Allah. To ba damuwa. babu mai da ɗazu da suka ji gidan su jimala shi ne kawo abu da kawo wannan littafin kafin koma karatu ne dai ni zan kuma zo shi sama da zai ƙara ta karatu na shi ne ke kai ni tsalle sai ka ce wanda aka gaya maganin annabi komawa makarantar shi ne wani abu aiki tsaya a nan karatun da kika yi a nan karkarar tamu shi ne ya kamata ki tsaya ki aure ba wai ka ba shi yasa bai tsaya bai jira ni ba ya tafi sai zo ya sabe ni Abdullah. Adam. Ya kai na ganka zaune nan wurin kuma abin na ganka a aji. Allah ka bari kawai abinci. Ni ƙarfe 7:30 yake gurin da kake gani. Wallahi na zo sai ji ne kai an ce wai malam ya kira class rep ya gaya masa cewa ya yi postponing lecture. An yi postponing? Abadan Allah wannan malam Abubakar me yasa yake haka ne fi sabilillah? Abadan Allah. Ka san ko bacci fa bai ishe ni bam haka ma mata tashe ni wallahi tallahi. Kai tafiyan ma kusan a kafa na yi ta ban samu ko abinci ban samu na sa a ciki na ba wallahi tallahi aba da Allah ni ba so wani irin malami bane wannan wallahi tallahi a damuwa ni ko abin da zan gaya ma shine ni hakuri ka san ita makaranta ko ba haka bane dole sai an dinga hakuri dai duba kwata kwanan mu nawa da fara zuwa makaranta amma ka ga abubuwa sun fara zafi sai hakuri gaskiya ne yawa yace ka yi asamin din nan naka kuwa tabbas na yi wani ban dai karasa ba amma idan ka gama din da fara da kana ka gani oke ba samu na karasa ba na gani amma in muka zauna ko da sai mu to ba dama Abdullah ni ba ma wannan ba wallahi tallahi Abdullah wallahi yunwa nake ji ya kamata mu karasa ta kantin mu je mu samu abin da za mu sa a cikin
Adam kullum yunwa kai da abinci kullum aje kantin ya ne so Abdallah an banda abinka yunwa ba ta da uwa bare uba da ta zo bigewa kawai take ba ruwanta Allah mu ji da Allah sai da abinci ake karatu abokan juna ne ku ba wanda za ya raba ku abokan juna ne ku Birnin Jimmala, kin san abin da kayi Amatullahi ya kuwa? Yau da safe ya zo ɗauki yarinyar nan ya sama mata makaranta babba a duniya. Ya ɗauke ta? Ki bari kawai. Hadan lafiya. Kin san yarinyar nan? Ita take min shara. Ita take min wanke-wanke. Abincin gidan nan ma ita ce. Ke ni ba wannan bane ma ya dame ni. Kin san ma babban baƙin ciki na kuwa? Yarinyar nan idan ta tafi dinni. Wani abu za ta zama ta haka yake ni kuma bin so ne ta zama wani abu a duniya amma me yake da ni shawara a wuri na ke so ramin mugunta gina shi daidai kanka ya sa kike burge ni kawata na gode da wannan shawara da Abdullah wallahi na gaya ma malamin nan ba karamin burge ne ke ba kaman wancan malamin nan ba wallahi wai ranar fa ina tafiya fa kawai ya kira ni kawai sai da ban gaishe shi ba kuma wallahi ni ban gaishe ba wallahi wa alaikum salam ya karatu kuma da Allah ina tambaya ne public admin level 1 da Allah to ai ajin mu ne ai alhamdulillah daga faduwa ta zo dole zama kan zaman na kawo yarinya rari zan kai ta wurin inda na haɗu da ku alhamdulillah ban hada ku da su kai muku da Allah na gode da kyau da kyau da Allah ne sunan malamin sunana Adam kai ba sunana Abdullah to alhamdulillah saboda da san hannun da na fara jefa ta gaskiya na gode masha Allah gode sosai ba da daga kallo ɗaya in sace zuciya daga kallo ɗaya birnin so birnin so birnin so class. Today is another new fresh topic which we'll be discussing about government. So please, can anyone tell us the meaning of government? Sir, Yes. government means the body or power to make or enforce the law. Wow, that's interesting. Please, a round of applause for her. You must be a new student. Yes, I am. So what's your name? Amatullah Muhammad Al-Amin. Okay, Amatullah, you are welcome. Please sit. Thank you. Abdullah, yes sir me yake faruwa ne? Today is like you are not in the class at all. wallahi sir normal wallahi sir lafiya Okay? Alright, that's all for today. So thank you class, we'll meet in next class. Thank you very much. Wa alaikum salam. Yawa. Kina na ce na yi da haka da haka ina cikin ku gani kai a zuciyar ai to ba matsala. Ana tare ai.
So yanzu dama ina ta dudduba lectures ɗin da muka yi yau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amatullah. Sima, karatu ake ta yi ne? Yayi. Amatullah. Allah idan babu damuwa da Allah. Me zai hana ba za mu haɗa group haka na karatu wanda zai taimaka mana tun daga jarabawa nan ya kusa. Kuma ko hukumar makaranta ma ta amince da wannan. Gaskiya ne wannan shawarar da abokina ya kawo shawara ce mai kyau. Kuka ce gani kima? Har da ke kenan. Ado shi kenan. So yanzu daga ina za mu fara, bari na buɗe wannan. Mu duba lectures ɗin da muka yi yau ko? Sai mu fahimta. Keynote ne? Kaifa? Sama. Ok, za mu duba daga government. Idan aka ce government yana nufin cewa Wow, great admin. daga nan kamar kana da saurin fahimtar karatu. Ai ni baki sani ba. Yadda nake fahimtar karatunki ko na wancan dinkin din malamin nan ma bana fahimta haka. Sai malamin ka ne fa, kar ka zage shi. Banda abin ka yau fa ka fara gani na. Kuma haka ne. To so yanzu lokacin tafiya gida yayi. Ku tashi mu tafi ko? Ba gida za mu tafi ba. Tunda kun ga mun dan taba karatun sai mu tashi yanzu mu je mu dan samu wani abu da za a ciki. Ina son ki gane in babu ke babu ni akan ki a bar ni mai alkawar zan zamo sani ki kula da ni. Birnin so